Wa zai bi kwartan limami balle a bashi masallaci, ‘yan Bauchi mun riƙe PRP ga jam'iyyar mu talakawa. Aiki dare! Aiki dare, aiki rana. Aiki dare, aiki rana. Aiki dare, aiki rana. Dan buba ne zabin kowa. Aiki dare, aiki rana. Mun sauka kan motar gawa. Aiki dare, aiki rana. Ba fargaba a cikin kowa. Aiki dare, aiki rana. Na mai ilimi ku sakewa. Aiki dare, aiki rana. Kan wurin mu zo ka kashe tsami. Aiki dare, aiki rana. To zo ka gyara miyar lami. Aiki dare, aiki rana. Nasara cikin tafiyar mu. Shehu. Zo mai rabo ka rike mu. Shehu. Babu rabo cikin tawagar mu. Shehu. Ya rabu za ya aza mu. Shehu. Dina sabi wasannu. Shehu. Chief Judge Uba gun lauyoyi. Dan buba ka rike hujjoji. Rike rabu bar su da layoyi. Sai shehu gwamnan Bauchi. Gobe na gwamna Bauchi fa sai ka